Wallahi zan je gidan ƙawata ne na. Na za ka je haka ne kake ta sauri? Wallahi sauri nake zan ji daji ɗiban magani ne. To in ka dawo dai ina neman ka akwai labari. Allah ya sa labarin sa ranar aure. Kare kawai in ka dawo akwai labari ina neman ka. Binta! Binta! Me kike a cikin daki ne? Wallahi ina sharan daki. Har za ka fita. Wallahi. Ina so zan fita. Ina na fita? Tana daki tana gudun kayan makaranta. Dan Allah ki rika kula min da ita. Dan ba na son tana fita in ba na nan. Da haka. A wannan a yi ce ba. Allah amfana na gode. Ya kuka yi da wannan yaran da na tura ku je ku wular da shi ne wai. Da na muka wular da shi tun yaushe tuni. A yau ga baba ya rike mun shi na sassoka mai wuka nake gaya ma kawai aka yi ya ne. Sai sa nake son ka. Kai ka so ga an je akan aikin ka ci ai ba yawa kawai. Kaga wani banza can yana wucewa ba. A ba ku je ku kamo min shi mana. Ba. Kai. Kai. Jumara. Kai ya ne. Ba wucewa ta nan ba. Warka. Taje. Ya ko. Ya ma. Cewa ta nan ba. Shi ya. Ai a jira mana. Me kuwa samu a jikin sa? Wallahi ga waya ce kuma ma karama. Lula, har da kai za a yi ma wannan. A, goga, wannan fa akwai matsala fa. Can gefa. Okay, tafi suke nan? A gidan Malam Garba. Baba kina ko kana son zai? Gaskiya ina son ta, zan same ta ga ta zama uwar yayana. Ai baban ta ko? Eh. Allah ya yi. Shi kenan gaskiya an zama yin.
To me ke faruwa kuma? Ke Shamsiya me yasa aike ki kullun sai kin ma mutane kunkunan banza? Kina nufin ita za ta sa hijabin ta fita ta je kasuwan ta wuce fa ne ko me kike nufi? Magana nike miki. Shamsiya ki gyara ɗabi'anki. Ba haka rayuwa take ba. Dan Allah dubi kalan kayan da kike sawa. Kaya kuma ko da ba. Sai ka ce ba 'yar musulma ba? Ba Shamsiya. Wannan ba ɗabi'a bane ba. Ni kike ma irin wannan abun? Alhamdulillah. Malam ka gani da ba ma da na faɗa maka yadda take dariya nake. Na rasa abin da ke damun yarinyar nan. Haka fita addabe su a can ma. Shi yasa Umma ta turo ta nan. Ta turo ta nan gida. Allah shirya. An dawo daga daurin aure. Na dawo. Masoya. Na gaya ma. Zai mu je ba? ke da ke nake magana fa ko ba kya ji ne ana miki magana ke kin san ko ni waye kuwa zan iya miki rashin mutunci fa ko ba ki gane ba ne Yi haƙuri na kusan haɗa saura kaɗan samu guri ke ɗan huta tukuna. To, sarkin ci, sanin da zuwa, sai ki zauna ki ɗan huta kafin haɗa.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nafisa, me faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nafisa, me faru? Me faru? daure kanta yaran ne ba ta jin magana sai abu wannan zamanin rashin daure kai ga mata ba karamin matsala yake kawo musu amma ba ta jin magana su kawo mun ruwa a cikin koyi Indo an kawo mana ruwa a kofin nan
magana? Lamiso. Lamiso daga ina? Zauna da kyau, zauna da kyau. Bude idan kallo ni. Jawabi. Me kawai ki jikinta? Za mu ga da suka kashe Kabiru ne. Nura boss ne ya kashe Kabiru. Saboda sun shaƙu da godiyar mu shi sa muka samu jawabi. Nafisa kuma ta ɗauke ta tana can dajin gwagwara ma ajiyar ta. gidan malam Garba. Yarinya nan ta samu ita ma haka abin ya same ta. Ta fito ba a sakin da ta yi ba. Amma wannan ce yarinya da ta makoci na dinnan malam Garba. Yanzu za ku fita? Za ku fita yaushe yanzu ko? Malam Sannu. Yanzu kamata don kwantar da ita. Kafin zuwa an jima tashi ke wanka. Sai kuma yanzu za ka bi ne ka kuma mata magungunan da za ka amfani da shi da shafawa a jiki. To shi ke Sannu malam. Nafisa. Wai ni Binta tunda na dawo ban ji duriyan yarinyar nan ba. Na miki magana sai su sun kike yi da kakaman dinkiya ta yi mantuwa. Kika ce Nafisa ta bari to ko lokacin da Nafisa take da lafiya kin sani ba bari nike tana fita a gidan nan ba amma balle Nafisa babu lafiya ki bari Nafisa ta fita kin san me na dauki Nafisa a rayuwa na kuwa Amma ka san cewa ina yin iya kokari na akan yarinya. kin san ya ne na sa yarinyar nan a rayuwa na kuwa to ni ai zama bai ganni ba to me amfani na Nafisa a ce ba ta nan ni in zauna a gida a dole in shiga gari in ci gita ko Allah zai sa wani ya ga Nafisa ina ni na ga na zama inna lillahi wa inna ilaihi